Alhamdulillahi masu sauraro, kamar da yadda cece-kuce yake ta yawo a kan cewa an kama wanda suka kashe Deborah Samuel don ganin an yanke musu hukunci akan abin da suka aikata, kuma wanda hakan shine daidai. Abin da suka aikata dai shine daidai, wanda wannan matashiya ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiyayyar halitta, wanda dan shi aka yi wuta aka yi aljanna, inda ta zagi wannan mutumi. Hakan ne yasa wa'annan matasa suka kai ta lahira, kuma muna gode musu da namijin ƙoƙarin da suka yi akan wannan jihadi da suka yi. Allah ya sa ya biya su akan wannan jihadi da suka yi, inda aka ce an kama wannan matasa. To a yanzu dai gwamnatin Sokoto ta sa an saki wannan matasa, inda ta ce wannan abu da suka aikata shine daidai, kuma hakan ne zai sa ya zamo izina ga waɗanda suke so su aikata kwatankwacin wannan abu da ma shigensa a wannan ƙasa tamu, wanda wannan zai zamo jin kunne ko kuma izina danganin abin da aka aikata wa wannan matashiya. Hakan zai sa wanda suke sha'awar gwada wannan abu su kyamace shi, kuma wanda musulmai mun ci alwashin duk wanda mai sake wannan abu ba za mu bar shi da rai ba, inda mu kokari mu ga mun yi jihadi mun kai shi har lahira, don ganin cewa ya zagi wanda ya fi kowa a wannan duniya, wanda dan shi aka yi duniya kuma aka yi lahira, wato fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko a wani tsari ma wannan abu bai dace ba, aka kira sunan mutum ka zage shi. To masu sauraro, ku ci gaba da danna subscribe akan wannan channel, kuna danna alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu gami da sababbin bidiyoyi da ma wasu da dama a cikin wannan channel ta Arewa Top Hausa TV, wadda a koda yaushe take kokarin ta ga ta kawo maka bidiyoyi, labarai da ma wasu da dumudumin su, inda ba ta bari a bar masoyinta a baya. Mun gode da yadda kuke kokarin kasancewa da ku. Mu haɗu da ku a wani bidiyo namu na gaba, idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu dama.